da tafi daidai ne magana harfi bamban ne a yau daga dai ba wani wane wane maman mu batu litira ce in ka ji gyara to an soka a jawo kuwa sai dan kuka binda na rami aikin cin naka araka araka maganar nan ta mu zace dan yi shiru a cikin fadi mane a bar komai in ba zan canta bane limanan ruyin mu kawai a gane sallah in ba fadi mato talle ce asira aso fadi ma maganar Allah a kauce maganar nan a gajalala da an gaji su ne ke yaya kasala batul rahima kai Allah ita ce wasa bakin rijiya samsam ba ai ta kulle in ka ji an ce ya za ai harshe in ka bi mai kuka za kai ba a jankawa Fatima da ce daji ko kusa ba a yi mai kyaure yo alkhairi don kwana zai kare ya ne gane sunan Fatima aure kowa ya rasa yayi hakuri zai dace duk wanda ya raina uwa to zai kone kowa ya kibin baba sai an sine kowa ya kibin Fatima to dan wuta ne zancan to baba ba nan dibbige de wallahi akan Fatima tun mun waye mun san ja mun ga nakarar koraye mun ga na shirin ƙaryar ƴan curaye wala ba mu guri malam daga nan kauce kan sakali sai namiji ajiya akai sai an yi gwaji shirman banza sai gun wanda yake aji dadi zaki farkon su batula ce zara usudar komai kai jan aiki yaya gajiyayye zai da jan zaki mu je gaba kan fada mana baje aiki Allah aikin sa yake ma a takaice ya akai kuma me ma za a yi mai a ciki da waje magana za a yi a ce magani karshe kuma me akai in an yi shiru ko maganar Fatima ce mai girma ce Fatima mai asali ce mai matsayi ce Fatima mai ladabi ce ƴar rangi ce kana da zambaiwa ce kowa ya zama wannan limalar ita ce matar Alisa dauki gurjan yaki kalla da kanin taha mai baje aiki mai sanya mazajen gaske su yoraki bawon Allah mai sawa a bete Alisan ka nake zaki baban Zainab baban Hassanu ta gurin Abu Talib do dan arna mai murkushe duk kazib jiwa a wajen karfi ita gayya ce soyayya ba ai mata kuri hayya da yayya karshen ta kawai kiyayya a kula da abinda ake so soyayya ƙaryar ai so babu kula zamba ce ƴan Fatima soyayyar ku akama shine tsira ni dai tuni nayi himma kowa ya tsaya kallo na zai hamma ka to mu tafi wata hanyar ƙarya ce ba wata wahala kuma ba wata kasada duk wani girma in naji sai na buɗa na shaida wa masoya kuma ba ganda girman alin annabi magana ta ce maza ba mu guri in ba kai ka wahala maganar Allah za mu kwa wata kila wasiyar annabi ko yaushe mu kula alil baiti ya bar mana su ne tsira labbaika aya maula dan ala hasan kai she ka ga zangir malam kai ka husain kaunar ka nake mara adadi ya musin aya Zainab gata na ke daye ce ganda ke sa aiki ya shige rinsi daga manya sun zo sai gyara kinsi bakin rafi ba komai sai zanti duk inda ka je tsiran dai Fatima ce jin dadin da abdula ne daga tazo guda inda yayi zaune sai tashi ya bata guri haka daidai ne da fadin sa na umma biya tantance komai ya fara da ita a kone sa a cikin shi yana ji tamkar a jikin sa kaunar annabi zanza an gon hafsa ya ce san Fatima ne ai tsira ce na tau hanya ya umma karan da mara samsam kada na juya karan karfi Fatima a cikin niyya magana ta ko yaushe ta zamo kece kowa na bi san Fatima naga ya dauka duk wanda ya bar hanyar gaba ya halaka sai an yi ajewa sannan aka dauka kyautar ku da dadi kyautar Fatima ce kowa ya kiji to fa ba zai ki gani ba a kiyaye kan Fatima mun sa dan ba kowa ya kaji samsam bai saba ba ba mai targarkin zaki ya kwance zami malam aiwa harshe in ba haka ba ai kuka ran karshe cikar bishiya tarin ƴaƴan reshe mu dai mun samu karima mun dace kaunar ki nake san da ya zarta misali na san ke ce ke mun matar ali fardiya mai daraja sama can koli mai halayyar Allah mai bayi ke ce ya budula sai da tsani na daura kafa ta tsakko ina zani in ni banki sama can kara azani wannan begen na kisumagi ya ce nauyin matsayin ta Allah kai dadi talati gunta da abban tarshida sa asabu wali yayi har abada ban kyala jinin annabi nasara ta ce.
dace.